A'udhu billah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawo ta Al-Mabruk TV. Masu fama da matsalan ciwon suga, wato abinda ake ce ma diabetes. Farko, idan har sugan ya hau, ana so a sauke shi ga abin da za a yi amfani da shi. Amma kafin nan, dukkan waɗansu masu buƙatan abubuwan da muke yi don sanin abin da muke aiwatarwa, ko ɓangaren abin da ya shafi magani, ko ɓangaren abin da ya shafi shawarwari na yau da kullum, za su iya kiran wayoyinmu da muka ɗaura a kan screen a yaushe, sannan suna iya tura mana da text message, suna kuma iya tura mana da sako ta WhatsApp. Insha Allah za mu karanta. Masu buƙatan magunguna wanda muka haɗa akan kowane irin matsala ne, su ma za su iya tuntuɓar mu a yaushe. Wanda suke buƙatan ƙarin bayani akan formuloli da muka bada, ko na rashin fahimtar abin da yadda za a haɗa da sauransu, su ma za su iya kira. Farko, ciwon suga cuta ce wadda take da daɗaɗɗiya. A can baya, shekaru 50 da suka gabata, 40, cutar ta kashe mutane da dama wanda ba a san menene ma musabbabinta ba. Daga baya aka gano cewa akwai wata cuta da ake ce ma ciwon suga, ciwo wanda yake na diabetes a arewacin Najeriya kenan. So cutar yanzu ta addabi mutane, yara suna yi, manya suna yi, tsoho na yi, sannan mace na yi, namiji kuma na yi. Abinda yake janyo wannan cuta, yawan cin abubuwa wanda suke ɗauke da sinadari wanda yake na siga a jikinsu, na abinci kenan. Ba shan minerals bane, ba shan juice bane, ba shan siga bane kadai yake janyo wa'annan cuta. Sannan kuma ƙarancin motsa jini shi ma yana sabbaba wannan lalura. Lalura ce wadda jikin mutum, system ɗin mutum baya iya tace ainihin sigan da yake ya yawaita a cikin jikinsa, sai ya bashi ya zauna. Wannan shi ne yake janyowa. Alamomi daga ciki, na farko akwai bushewan baki da yawan jin kishi kenan, sannan kuma da yawan fitsari. Gashi kana jin kishi, gashi kana ta fitsari, ga mutuwar gabobi, ga zafin jiki, ga rashin bacci. To wayannan su ne kaɗan daga cikin alamomin da za a iya ganewa na bangaren abin da ya shafi ciwon suga. Fa'idar da za mu iya bada, amma abin da ake yi, akan yi ƙoƙari idan har mutum ya ga bai gane bai je asibiti a gwada, a gane cewa sigan nan ta yi sama ne ko ta yi ƙasa ne, ko kuma yaya take. Wannan fa'idar da zan bada, idan har mutum ba ya fara shan ƙwayoyi ba ne da daɗewa na asibiti, in Allah ya so ya yarda zai warke, matuƙar yana kiyayewa da abincin da yake ci. Babban maganinta wanda yake ba mutane wahala shine ruwa. Idan mutum yana da ciwon suga, matuƙar yana shan ruwa, bi iznillahi ta'ala ba za ta ɗaga ba. To da yawa za ki samu masu ciwon suga ba su shan ruwa saboda suna yawan fitsari. To da zarar an daidaita ta, in dai har an daidaita ta dawo ƙasa, to ka yawaita shan ruwa, in Allah yadda ba za ta ɗaga ba. Idan kuma har hakan bai yiwu maka ba, to ga abubuwa guda uku da za a yi amfani da su. Za a samu ganyen gwanda, za a samu zogale, ganyen zogale, sannan sai lemun tsami. Da ganyen gwanda da zogale za a kirɓa su. Idan aka kirɓa, za a samu, idan aka tace sai a samu lemun tsami, sai a matsa a ciki, sai a sha da safe, za a sha da daddare. Ganyen gwandan idan aka samu guda ɗaya, zangarniya guda ɗaya. Zogale ya danganta da yanayin faɗinsa da kuma yanayin tsawon ganyen shi ma. Amma mu kaddara mu ce idan 'ya'yan ganyen ne aka cire ɗanyen, za a samu cikin tafin hannu. Shi kuma ganyen gwandan ba wai riƙaƙƙe za a samu ba, lingaɓin za a samu, ko kuma waɗanda suka tasa, wanda ba su riƙa ba, ba su kai sun yi duhu can ba, wanda ba su ƙarasa girma ba. Guda ɗaya da aka samu sai a haɗa, sai a jajjaga, sai a samu ruwa kofi 2. Idan aka jajjaga, za a samu ruwa kofi 2 a zuba a ciki, sai a tace. Ruwan nan za a raba shi biyu. Kashi ɗaya za a matsa mai lemun tsami guda ɗaya a sha shi, kashi ɗayan ma da safe kenan bayan an ci abinci. Kashi ɗayan ma za a matsa mai lemun tsami a sha shi da daddare
bayan an ci abinci. Idan Allah ya so ya yarda, idan aka yi haka na kwana 7 a je a gwada sigan, bi iznillahi ta'ala za a ga ta yi ƙasa. Amma mu sani kiyayewa yana da daɗi, kuma Hausawa sun ce rigakafi ya fi magani. Muna roƙon Allah mai sarki ya kare mu da lafiya, ya mana rowan cuta, duk jarabawan da za ta same mu Ubangiji Allah ya ba mu ikon cinta. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.